yaya burukanmu za su cika in mun ci amanar waɗanda sun ka aminta da mu? Ta yaya imani za ya cika muna ta kusantar abinda Allah ya yi hannunmu? Ta yaya alkhairi zai girbo mun shuko sharri cikin zukatanmu da ruhinmu? Na sakan kance miki ke kuma kin ci amanata, to ba zan yafe ba. A da ina faman yin shela, na canjo hali na tuba sanadin soyayyarki. Kaɗai idanuna ke kalla in kwance kulli na bar ta'asa a dalilinki. Ashe ke kin bar ni kin hango daula kin mance ni ne zaɓinki. Kuda a ce zan shuɗe ne sai kin yi nadama, ba za na bar kiki huta ba. Da halina kin sana bar wauta, kaina kin jajirce. Ni ma na so ki kamar raina, na baki amanata, a zato na ne dace. Na sauyo sunana na koma makaranta, kan san ki na keɓance. Rana ɗaya kika juya min, kika share ni ba tare da hujja ba.